Domin ku kara mana karfin gwiwa sako muku shirye-shiryen mu ku danna mana wannan alama ta subscribe kana ku haɗa da ƙararrawar sanarwa domin ta sanar da ku da zamu ɗora zaɓen shi. Kai, azumin nan na yau ku ba daɗi. DJ Abi me ka tana da mana na buɗe baki? Kaji guda 10. A to bari na ga ta sai LSB kenan. Ni fa na fi son ga abun ni kaɗai. Idan sarki ya fito mai fadi yake cewa. Kuma gashi nawa Lil Friends alƙawalin one plate. One plate ya mun kaɗan maybe sai dai double ba. Kai alas. Kai hakuri, Abi ya ce ba za a baka ba. Abi azumin nan na yau ya kake ji? Kawai nake ta ji. Da kullum matsalar ka shine ciye-ciye. Easy me ka zo mana da shi na buɗe baki. Da me kuma? Fresh Emia ina son na yi ma wasu tambayoyi. Akwai bakin magana. Amma na ga kamar ka fusata. Menene dalilin zuwanka gidan yari? Ni ba sani ba. To shika-shikan azumi guda nawa ne? Kace ya ce muku ba sani ba. Allah kai shi na yake ka.